أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يا ولادي تو أجمل دبيو قوتهم يا شكرا تدوبيو لأجمل دبيو شوال إشمل دا هجرة نجمو دا لتدي هدو دا أربعين دا أكو قابل واني يا ربي زمان نقول يا بسي عنكو ما زمو لو كسين أنا يا شبادا ايما Allah yace abin da ake so da mu da muke raye mun bi ne dai mun mai da al'amuran zuwa ga Allah musaki komai mukama mai komi mai kowa mun bi ne dai mun koma da zaman nan damuwar mu kaf mu fuskanci Allah da shi wadaku mu kiyaye shi wattaquhu mutsorace shi wattaquhu ahir wa aqimus salata wa qasam jama'a sallah kuma ta gaskiya ba ta sauri zaka je wani wuri ba wala takunu minal mushrikeena karama da mushrikin arna kama hada kai da anna mushriki wanda bai sallah ko yana sallah ba sallar kirki shi ba bai sallah من الذين فرقوا دينهم وانسكروا دينهم فرقوا الله وكانوا شيعا سكنوا قنديا قنديا ينجي باجنا يلا سنا سنتا قنديا قنديا وانا بمالك وانا بشافي وانا بحنبل كو كاي حاجه غير كاي كافه ما بنت ديك كل حزب كو وجه ينجي بما لديهم wanda ke gefen su to da wannan na gefen farihuna suke farin ciki ai wannan namu shi kuma Allah yana cewa wa atazmu bi hablillahi ku zama wannan tsamiya yace innamal mu'minuna yumma sallatan kuwanka haka yake a yau in ba haka yake ba to ayan ya sauko ke wa idza masannasa وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ حَتَّى يَجِبُوا مَيْنَ دَمُرَ مُزُوَكَ عَلَّا مَا سُسَلَّمْ muhaddaka muhurimu dakar mawazi mu girma ma annabin mu girma ma dai tarin wanda muke bautan Allah mu girma mu yi sabda mu ci mai kyau mu sa mai kyau mu kuma tabbatar akwai ranan da za a tambaye mu abin da muka ci Allah ya ce a wa idza masana nasa burrun faqarun maradun ciwo wahala ta da hankali bakin ciki idan ya shafi mutane yanzu halin da ake ciki wanda ma bai sallah din ci Allah ka yaye mana matsafi ma sai ci Allah ka yaye mana kai ka ji karatu da aure rabban sai ka kira Allah Allah ka dauke mana wannan abubuwa munibi ne ilai su mai da labari sai dai shi Allah ba mai yi da ko Allah bai ka ta ko an dauka zai iya yin abin kirki to ko wando ma bai toke ba wanda ya ce da aure rabban lokacin da kake musu ce Allah an ba ta riya ce muni bi ne yayin wannan kuwa sai sai mai da ni ta muni bi ne yayin sai kuma koma wurin Allah an ce Allah yayi
kaza in an samu zama lafiya shegan ta ka lafiya lokacin da sha kullum suka fi kuma sai ko ana da lafiya idan kuma bala'i ya zo kuma sai kuma a gudo a nemo bayin Allah da kuma karanta Qur'ani kuma sannan idza azaqahumullahu minhu rahmatan idan Allah ya kankana musu inuwa rahama zama lafiya idza ba duk mino sai ga wasu kuma garin da wani da su shi ko da ba kai ne to ai ba bai yi kyau in ba duwane bai zo kana ga ya kafa za ta yi ai wani ya san ya ta liyakfuru jalimama mai wa ajina wa ajina sai kage ne ana tunga takiya kai kiska na kiskar su ba kuma kai ga wani abu duk wani kofar sarkin yanka ba za ka samu an taru mutane 200-300 ana wa'azi ba amma makidi da wani abu din yazo za ka gansu kamar kasa 300-400 ko zai zo mai na ba ne baka taba gani ana ba mai wazi bane ba kun wanda ya gani ya dago har ya ce kafi ya gani a ba ki Qur'ani nan ne yace wani mai wazi ya zo ana ma mani matiya ta sanna Allah zai zo ku bai turo ba laki ba aliya ku ce a ba ku karfi shi ya zo su dora kafin cewa yima a sai na wa abinda maka ba su na zama lafiya to fa tamatta ku kuitar dinan fa tamatta ku shaikiya fa tamatta ku kuitani fa saboda Allah wannan da sannu za ku san da wa kuke mana na baka lafiya amma akwai hujja da ka samu wanda ya ce ka yi wani littafi ka yi amfani da shi ba a Qur'ani ba amshin an zanna mun sauka alaihin a kansu sultanan wata fawa mai nuna cewa a kira wani mahuwa a karfi doka ba da kire mu ba fa ko wanda shi dokan nan da muka daukar ya takalla mu yana zance da bima ka zo abin da suka kasance bihi da shi abin yushiruku da suke hadawa da Allah akwai inda muka ce a yi masaba ko a yi dalika ko a yi wata kungiya ko a yi wata wani abu in akwai a cikin littafin a nuna mu shi wa iza suna ji muryar naka da kai ne na kai ko ko mun san daga inda kake mun san inda za ka ko Allah ba san da yake ba eh to kana kan lafa da da ba ma ka ko ci ne da da kai da ita eh na zuwa a ko ja da mun san da ga kai shi da wasu kashi ne da shi wasu suka ci ne ai da ya zo ka suka ci ba ko ma dawo ma da ba ne mu ne bayani a ni ba ce kaman bayani وَإِذَا أَلَقَنَا النَّاسَ إِذَنْ مُكَقَنْقَنَا وَمُتَعْنِي رَحَمَةً رَحَمَةً قَالِ رَحَمَةً بَهُوكِ شِمَاءِ قَالِ رَحَمَةً إيه رَحَمَةً زمن جنوة رَحَمَةً كيني زمن جنوة قواتي بيش عيد جنوة رياسة بزمان عرانا إيه أم حكا سوي يوزد عكي شمع تعالى ما بغضان عرانا ما أقول أنا نتظر ما تكا كاشي سيئن تقلو كتشفو كتشفو عكي كافي بزمان عرانا وإذا أذقنا الناس إمن أنتنا ومتعنا رحمة رحمة كتي ملك جدا طمت أحيا بل قد يسيس كأخاري بيش هذا في وانا أي زمن يسكنشي وانا با وانا يسكنشي زمن وانا أي با وانا يسكنشي لو أنا يسكنشي سيئنزو تكتر لي بكو أكي حكا أجي ما وانا وإن تسلم سيئة هل إذا كيش بكنا أنا ما وانا جريبا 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 ba ki da bata dan ta da duniya ba ku su ma su ta addan ma da suka hada yanzu ga kan hada balaika ka mu ma su hada ta addan ji yanzu an dauki sakamako an kai kanan suna mutuwa Allah ka kara kashe su nan
wajen ta zikun sai ya haɗu gidan mummunan abu ya same su bi ma kaddama aidihim saboda abinda hannunsu ya noma sai za mu sai da su waye gari kuma ya adna ko na tobba na bude daga wannan abu zai gamuwa wannan abu zai yanke wannan hali da muke ciki zai dauka zai dauke kuma za a tafi koma waje shi aha walam yaru anna allah yabsutu ar-rizqa liman yasha an Allah shi ka Allah ya shuto rizka shi ke am shimfida dukiya da man yasha wanda kake cewa ogan nan gari da ba sani da ya ga dama kai ne ogan kai kuma ogan kake dauka wani abin nan ne shi inda Allah ya yi nema da dukiya jarabawa ne shi ma talaucin jarabawa ne in kai hakuri a talaucin ka yi hana wata ran sai ka tuddinka ya kada shi ma wanda kake daukan cewa wani abu ana nan wata rana sai ga shi ne da kafa ya su to rizka shi yake shin da kudi da zama lafiya liman ya sha ka wanda ya ga dama wa ya kadiru kuma yana untakawa da inda ya ga dama inna fi zalika shi shin da dawa da kunta dawa la ayatin abinda za mu kula ne mu gane amma wannan shi ya ce ni kauni yau bin na ga masu imani da Allah shi kadai fa'idal umma haqqan wal miskin wa ban sabil dalika kayu dalika khayrul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun ya sunne ma an ba ku arziki an ba ku lafiya an ba ku wazira an ba ku abinci ka aljihu wani gidan sa babu komai mala Ibrahim abin da kake riko a lejan nan ya kawo iyakar sa kenan kuma da an gama amfani da shi za a ji ma ana da wani yaro mai gagara sai da tura niyan haka kuma za a kwana rai a ce makwabcin ka kuma yana da buhunkuna da komai bai ma san da shi shi yasa Allah ya ce a fa'at kaba zal qurba wancan da kuke kusa da shi na gida da kusa da shi na haihuwa da kusa da shi na addini da kusa da shi na bukata hakahu yana da haƙƙi ka ba shi wanda miskina da wanda bai da komai wanda da shi da tsuntsu ɗaya suke in su haka zai kwana abin da ya ciwo da rana in ma ya tashi ta yi zubin shi ke sai da safe kuma ya tashi in bai karo da yara in ya karo da yara ma an ja roba sai a harka shi ke babu wa bana sabili da wanda ke halin tafiya wanda yau ba da kyau da mutum ne ya shiga kaya da gadan zai je a nisa sai kudin ma sai ya kare gashi da kayan dukiya kuma ba mai saya a nan misali hototinsa guda biyar da nishan za a fita da su kuma ba inda za a yi kudi ya kare ya ce a ce maka masa kai kallo kai kallo nan zalika wancan ayi alihi a ba dangi na kusa da ɗan uwa kairu shi ya fi ba lillazi na kakula da karatu yuriduna wajha Allah masu nufin yardar Allah masu son fuskar Allah su haɗu lafiya abinda aka samu ka zauri a ɗan mutura a baya su wanda kake tausayin nan su ba su a tausayin ka wa ulaika waɗancan da ke ba na kusa da miskinai humul muflihuna su za su samu babbar rabo nan da can ya lima ma ataytum min riban liyarhu fi amwalin nas fala yarfu inda Allah la gode lima wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah la gode lima turiduna wajha Allah fa ulaa
ba mai fada bayan shi in Allah ya kafa doka ba wani kuma da zai zo kokkafe kamar da hadisi ya zo ce shi ya zo kokkafewa da fikihu wai sun zo su kokkafe ga yadda zai ka to ya yi kuma kenan eh shi ya zo kuma zai iya ba wani amma abin da duk abin da kuka bayar nan ne ba ninki ba ninki ka ba da buhun masara ɗaya a baka biyu liyar buwa don ku samu ƙari fi a wani na cikin dukiyar mutane da kuka amsu to bana yi ruwa ba za ku samu ƙari in da zai a wurin Allah sai dai ku samu Allah ba a wurin Allah wa ma ajarin abin da kuka bayar min da kashi na tsarkake dukiya zakka shi ma yana da sharadi turiduna wajha Allah kuna nufin neman yardan Allah sa haka fa ulaika wa'ancan umul mutaqina su za a dinnan ka Allahu alladhi khalaqakum thumma yuhyikum hal min shuraka يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون الله تيلو الله مين ينتهي كلامه الذي شيني تيلو قراءة خلق أكون يا هذه تيلو بابو دمي هذه تسيدي أمي ثم رزق أكون شيكي بابو كود نيا دشنكابا كوشي sun masannan can kuma yi ne duk shi zai daura kashe ku sun masannan can yi ku kuma za a raya ku a ci gaba da magana ba za a tambiri ba kuɗi da ka samu ko kayan gona ko ƴaƴa da ka haifa ba ƙur'anin nan za a tambaye ka hali miyan shurakayukum waɗanda kuke tarawa da Allah suka muku littattafai da ɗan gausun dinku da ɗan shehu-shehu nan man ya faru min zalika akwai mai halittawa ya kashe yara subhana sarki ya tabbata da wata ya ɗaukaka yi shirku da duk abin da kuke tara rawa da zai yi ka ba wata ne ba a ganin da ya mutu sai ya shiru duk hayanan nan da ake bin shi da jiniya babba da mala'ika ya zo a ɗauke shi ka jayin shuru sai a samu wani kansul ɗan sanda mai mara iya ce ka tsaya kan shi wai da faɗin shi ake yi in ka zo fawa da ya mutu shi kenan sai a samu ɗan sanda mai iya da ce ka tsaya kan shi sai a je wani mataimakin shi a tsaya ce oga congratulations to wata congratulations da baka ashi ya gama labarin shi ma babu kuma shi wanda yazo da gudu yana kuka da yazo ya gashi ya zama dodoci ce ba sorry sir sorry wai shi wannan filin da kuke ta fada ba ga nan na faɗa fili da kafin ta wajen gari sai ga fili a kwance wani filin ma ya fi kan jiran sarkin uban ka yake ba ne sai rike shi baka san inda za ka yi sarki ya tafi kuma Allah a alƙur'ani din burgewa sai ce wa in tuti aktsara man fil ardi inda jama'ar nan ke haɗu taron idi in ka je wurin yulizuka sabilillah za su raba ka da Allah ku rika lura da littafin da kyau ya yi bambanci da littafin mai bacci ya ce wa in tuɗi da kai ake yi da ke ake yi da ni ake yi aka man fi arin inda jama'a su ka ji da maki yin loka asabili ba za ka samu ƙur'ani a wurin ba za ka samu tsari a wurin ba taron marasa hankali ne ya duka an sabili da shi abinda kake so su bi a tafi a cikin nan ba shi ne a hanyar su kuma idan duniya ya kusan karewa wannan wurin su ne manya
sune manyan duniya wata ala Allah ya dauka amma yushrikuna duk abin da ake tarawa da shi na cewa shine addini shine kaza baya gurin wannan fata ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون هذا ليش هذا بدرة ثم ينا عبدو لكم هذا ليش كان تبيع هذا موتو يا موتو لهم فاتكو جمتا نموتو سنقوني ما كما يقول هذا جاريك يا قرش jirgin ruwa ma ga duk duniya a tekun ba ma wani maganan annabi yadda yake ba bai taso ba kuma ka ga biyar ruwa da ya hade ba ka ga jirgin gefe sai dai a je tashin jirgin ruwa in ka bi ta tasha a ce akwai wani akwai wani akwai wani akwai wani ko kuma a gefe ne kamar ka tasha an ka tasha da ba ka takarda ai to sai ka tsaya ne kawai a gefe aka dauke ka to akai baka da lamba ai baka da lamba zahara al-fasad barna fasad mutuwa wala kafin fil bar atudu wal bahr da taikum me ba gani eh bi ma kasabar aidin nasu da Allah ga ba mutane ne suka nema mutuwa ji di kawun don Allah ya dandana musu ba ba da abin shashin abin da suka aikata tun daga nan a kan tabaki la'annahu ana fata waɗanda suka kwamu aka kwace jirgin ruwa ne ya mutu sai mutum 70 suka tsira azu suka san adadin wanda suka yi moto ne ya kone ko gida mutum 5 da ƙarfi suka tsira so su wanda suka tsira nan su ake magana la'annahu yarjiuna ko sa koma wurin Allah kuma suna zaune da wani shi ya mutu amma shi da ƙarfin da aka jefo shi kaga ya kamata ya san cewa akwai shi akwai an qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qabl kana aktharuhum mushrikin kana tana liman kana qul ce wa aka ce annabi ya ce ya gaya man siru fil ardi ayawa duniya ta ce duniya kai yawo kana zuwa wani gari ne kawai kamar da uban ka ka ga wata kai kamar da mahaifiyar ka amma ya rai ba ne ba sai ka kafa mata duka wace da ta kama amma ya rai ba ne ba sai hujjar har ku yi yawo a kan ƙasa in kun je ba wasu je kuna daga kai ba ban zuru ku yi nutsu sosai ku sa ido kaifa kana aqibatu alladhina min qawl karshen na gaba da ku waɗanda suka mana rawan kai suka yi iskanci ina suke nan ka bi hanyar nan na ya suna lokacin gannan ne ga lokacin gannan in ka tafi kana tafiya za ka je ka ga kabarin abakwa ya ji tudun tebur nan da nake ya dawo ka ga da da ne suka kai mu za suka ce ya ga haka mutane da da su ce ibon kasan gurin kadan suna gini shine kabarin Hussein Jalo ya zo kewaye shi da tsayi da girma shi haifuwar ce ta gina Zaria shi ne uban Amina ita Amina sun ce don rana sa take ci eh suka zo abin dutsen da zake charafke da shi kalle shan abakan nan mai ne turu a turu sai da tsaya da shi ta biyo ta Zaria ma za ka zo nan ban ka bi za ka ji ne da Jalo yanzu kai abu ajin da ajiyar ku za ku cinye sa ai ajin ba ku da jiran ne kan kana ya kasar a kasar ruhu mafi yawan wa'anda suka wuce mushriki ne duk yan ne duk wanda suka wuce mushrikai ne ba su yarda da Allah ba ta san Allah فاقم وجهك للدين القيم من قبل ان ياتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون كشفنا بشكل ما
Fakin wajahka. Annam mahu tu sabuk kau kau. Fakin wajahka. Sabuk kau kau mereka tu. Fakin wajahka. Tapi pasal sabuk kau kau. Fakin wajahka. Madam, jadi sabuk kau ini. Jadi saya. Lihatin kalau kau jadi begini. Jaga Quran ni bapa nabi yang majin. Jaga mana Quran ni? Benda ni lah aku tahu Allah di sini. Asal mula kan bangkit pun. Kuma bukan gaji ba. Kenapa bukan gaji ba? Kenapa bukan gaji ba? Fakir wajah hukum lihatin kajian mengkabli aida kabli mengkabli aida budu dan budi. Allah ya yau akwai kuni zai zo idan kunin ya taso ba ran tuwa la maranta da wani mutum yace yau ba zai yi ba Allah ya amin Allah ya daga Allah ne ba kuni Allah ya ce ayatin Allah ya ce kuni wani yace ba zai yi ba a kariya kake wannan a kariya kake min qab an ya ce yau kafin wata kuni ta zo la maranta da kuni da kanta la maranta wai a jure kunin a ce Allah abin yayi tauri a a ba falala ne daga Allah a falala ne ba ga ma lafiya annu baba na liman yanzu da malami ne sai ya rige mu wanda ba shi lafiya la maranta da kuni babu dama a jure da shi sai Allah ta min Allah daga wurin Allah ne ba yawma izin rannan kana karamun yawma izin rannan ya saddaquna za su rabu kashi fariqun fil janna to shi zai ba da labari a hali man kafara alayhi muhr qatida wa man alima salihan fal anfusihim yamhadu yajzi alladhina amanu wa amilus salihat إنه لا يحب الكافرين من كفر بالقرآن من كفر بالله من كفر برسول الله فعليه الرؤوس كما كان كافر شيء نفسه بيس الله أنتم من تكفر كافر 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 بيس الله يتوى كافر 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 هم يبدو كافر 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 بيحد عكس وعلى ذلك يسال to dai sannan a cikin ka aka samu kalala ya daina mu da akai zamu yi man kafara billahi wanda ka mutu an alayhi kufru sakamakon kankare dokoki akan sai wa man amila wanda aiki wanda zai aiki salihan mai kyau salihan mai kyau fali anfusihim tad'ali fali anfusihim sai ce yamhaduna suna shimfida makan su aje yamhaduna suna shimfida makan su aje a sallah kana shimfida makan ka aje kana duk rani kana shimfida makan aje har ranar da zaka zo kana aljanna da yan mata ka ce da ka san haka da ka kara amma dai ka riga ka shi da yiwa an ga liyajziyal ladzina amanu ai liyajziyallahu ladzina amanu kunji qur'ani amanu ayi magana za a saka kama wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah ba su kunyoyi ba wa amilus salihat suka yi aika na bari miyan fa dali balala kai wata karatu qur'ani kai wata istighfari duk abin da kake so da lafiya da kudi da tsawon kwana da daukaka da kariya ka samu innahu shi'an la yuhibbu al-kafirin Allah bai son Allah wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashiratin wal-yudhiqahum min rahmatihi walitajriya al-fulku bi amrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun yawa yana da maimaita duk kai zo rike dan yaka mutum gobe ya ce wai shi bai sani ba wannan wa min ayati Allah ma yana kai mai sallah ma yana kai an yursila riyaha ba ga shi na sako iska mai lafiya ba
iskan kuma in ta taso mubashirati mai farar da rai hadari ba ta ku sai ga mun da jama'a hadu kaga inda hadari ta taso mubashirati mai farar da rai kadinan da sai ce wali yuzi fa kun din ya dan dana muku mai rahmati rahmar sa ai ruwan sama abu ya dede ka ci riban miliyan ko maka koma gida ga ruwan sama ga amarya ga ayyukan itace masu kyau gashi kana gidan sama ka sa wanda bai da komai a kofar gida yana maka gadi ina da komai ne wai shi zai maka gadi wanda bai da komai da an zo an ta yi ce ce ai bacci ne suka shi oho wai ka yi basira ai bai da komai kuma kudin wannan zama sai ya shiga wani wata ka wannan basira da daɗi yake wani bin bi ka ku gidan nan ta ɗan ɗan ku min rahmatihi rahmas wani tajariya da furku ga jirgin nan yana tabbutu bi amrihi da murnan Allah ka ga a cika jiki shi ne maganar jirgin yake duk wani kaya da ke tudu in an kai shi jirgin ruwa ya shiga jibba ta kama jirgin duk girman kayan da ke tudu ana kawo shi jirgin ruwa ba ka sake jin motsin shi tun jiya kuma har zuwa yau tun ana da itace har aka zo ana yin na ƙarfi duk kayan jirgi baka zo ana yakin da ya faru baka je Lakoja na je Lakoja ina yaro da kakan sai wani mutum ana cin shi alhaji kishi mai yaro aka ɗebe mu bakin kogin Lakoja kwanaki da zai jori wani mutum na gwamna Enugu dan gwana ne gwamna muka fita nan sai na ga kogin Lakoja Abuja ina ce direba daya na duba na duba da nan ne duniya jira gele daban daban wasu na tafiya haka zuwa Abuja Fatakon Lagos duk da ne kiro wannan duk abin da aka diba din dai an sashi a cikin ruwa shuru walitajriyal fulk kwami yana gudu bi amrihi da umarnin Allah da kake yi walitabtahu dunku bi min fadli sana'a dole ne annabawa sun sana'a annabi Muhammad ya yi sana'a in kuma kai sana'an ba dole ne kuma ka ci riba ka dauka ba din sana'an dole ne wala an lakum ana kauna tashkuruna za ku daura godewa Allah in dare ya yi rana ya yi lokacin sallah na yi aje a yi sallah kamar da kullum ma da ibrahim ke mana ma jira juma a zo da mu ka koma ƙauyen kuma mu masu ƙauyuka kai dan barki anan maka tunce ka dan ka duna ka bi ubanka ba kai muke magana mu dan ƙauye ya kuɗi ne duka ne ne daga ne zai bola ka gani mu dan ƙauye ai mun sani daga ƙauye kai da kake ƙauyen zamfara da kai dake ai ka zan ranar juma karfe biyu ma sha biyu ma ba zai ba da cika kana masallaci wani sha daya wani goma duk suna masallaci kai ma hutu haya kowa ya masallaci ana ta istighfar lokacin kuma fararen kayan ya yawa daga kawai shine kawai ana ta yi har karfe ne can sai ka gani manya zo aina Sulaiman ma aina kaka ya Musa fa in turjinu bi zalika aina lamaru Allah ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات وانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين ولقد أرسلنا من أجل من قبلك mun dade muna zubarwa matsiya kan suna kwashewa suna zubar
farkar sa mun aika min kan daga kafin kai rusulan manzanni da dama kuma idan kawai zuwa jama'a su kuma fa ja'u rusul ta wa jama'a bil bayyinati ga abin afili ah to litafin da kake fada kana sallar shi to tunda baka sallar shi abin da kake dukkan da kake fada ba maliki ne yace shafi'i ne yace hanbali ne yace ai an tabbatar daga annabi to annabi bai sallar wannan bai sallar shi ba mu litafin da annabi ya sallar da shi shi muka sani kuma ko ka san yau wake wace kuwa ka dai baka ce annabi dai ba da qur'ani ya sallar ba kafi fahimta amna sai mukarama fahimta amna sai mukarama azaba min alladhina wanda yawa Allah da yake to wasai Allah ya rama in dai ka ga washin Allah da zulubi to ka tabbata zai rama in dai ka ga kilafi na zulubi na bashin Allah na zulubi to zai rama abin da zai hana ya rama ka tuba ka hukwa wa kana haqqan ya zama dole in ji Allah wa kana haqqan ka ga baro kana ma gabatar da shi akai wa kana haqqan ya zama dole alaina akan mu inji Allah nasarul mu'minin wanda suka yi imani da mu mutum muke su kai ba za ka tabbata musu yinka ba eh mutum ne ka tabbata ko ba sai ka san ba a zai yi musu yinka ne tana kuma sai ka shiga wani damuwa sai ka barka na'am shi Allah ya ce muku nasarul mu'minin masu imani da suka yi da mu za mu tabbata su ba ka gani ne muku wannan hayaniya da duk kake gani da suna da zaman lafiya kan mu za su in za su yi wani abu sai a turo wani abu sai rikitar da su wani abu su je can suna ta yi duk wani abu da za a yi kake kallo kai suke so su zo sai Allah ya fa'ada shaina hu fahu la yusuna wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan ba saddan naka ba wa ja'alna bayna aydihim suddan kaza saddan zai ce shi to naki suddan ba ga shaina hu ai shine fahu la yusuna sai kuma a daina ganin ku ba ce ba ku ake magana ba ba ta ku ake da kuma ta ku ake dan ana cikin wannan sai a kawo wannan haka za a yi kai har akai lokacin da yake so mu kai me kace na Allahu alladhi yusiru ar-riyaha fa tusiru sahaban wa yabsutuhu fi as-samaa'i kayfa yashaa kace ka kayfa yashaa wa yaj'aluhu kisaban wa taral wadama yakhruju min khilali aha wa idha asaba bihi man yashaa min ibadihi من عباده إلى هم يستبشرون يسع الله يا الله يا الله يا الله كتب كم أكد إلى الذي ولا يرسل الرياح ومن آياته أن يرسل الرياح يسكو إسكا با إساقو با إسكا إيه با إسكو كيبا عبدالوكي فتصير sai kuma in yazo iskar sai ta rika motsa tana kora tana motsa sahaban giragizai fa yabsuluhu Allah Allah zai shifna giragizan fi samai cikin sama kafa ya shau yadda ya ga dama wa ya ta'aluhu Allah Allah sai mai da giragizan kisa fa yayi kauri sai a ce sama ta yi dozali fataran wa tafa fataran ma'ara fataran gaisa sai ga ruwan sama kawai na zubowa ya karu yana fitowa min khilali tsakanin giragizan ka da ruwan nan zuwa akwai wani mai da tabbi da ya ban yi ruwan nan akwai shi to wanda bai yi wannan bai Allah ka je malam Halilu ka je kana neman shi ba ka da kwanan duna ana tafiya da wani ya ce a baka sai a baka wani ya baka sai akwai kudin ya dan maka misali kamar yanzu Alhaji Usman babana ko Alhaji Sani ko Alhaji Mamma suna tafiya wurin mai tsire a gon sai ce ka ba ayatul lahi tsire biyar da bread guda shida Alhaji ya ce ba ka tsire da bread ba zai tambaye shi nawa ne zai biya ba amma in ka shi har ya ce a baka to ai wa alamatin ba ga alama ba
to ba ga alama ba laji ba alama oho wa in hari fa ima fa iza asaba bihi man yasha'u min ibadi idan ruwan ta sauko ta dilo inji ba sauko ta iyaye ta sauko ta sami wanda Allah ya ga dama daga bayi idan mun sai ka an wayi gari ya tabsi mu mun gode wa Allah ne ima ya sauka ai ya kamata ka sai ka gode bakiji idan mun sai ka kuma ya tabsi runa ana farin ciki ya tabsi runa bi ni'mati Allah wa fadl ana kamar kan ma ka ga yau ya ga ruwa ya ba iska ba komai ruwa kawai ake wanda ke bina ba mu hada kankara to shi wannan da ka riga da tabi ka aje abu a dakin ka a kabar yayi ruwan وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وإن كانوا قد أجسنزل من قبل كافر وسمن يسوكوا كافر أن ينزل على رسل سوكر وعليهم أكام سوروان من قبله كافر شيء لمبلسين سنتيبه قونا توقبنا زائرون فقاشي ده هروتهم هريعوشي kaje dai har wata sai kaje shi yake ruwa to yanzu ma ko ai ruwan ga shi wata biyar ne ko nawa ai shukan ma ba zai ba ka ce shi da shi aka haɗa kai ake yi da shuka saboda fitina na dan adam fitina irin da dan adam sai yin shi a watan shi kuma abin da ake so ya yi to haka da ke ba kai ke tarar da shi ba an nasu ba nan ma a san ba sun mashakkanar arin da shi ba an batuna biya har ba ba ka yi komai فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير فانظر الساجد مؤمنين جزيا إلى آثار رحمة الله غراب كوتر الله kaje kaga wata fadaman ba nomawa daji mun tsuntsa yake haka su kawai da za a baka wurin ka mike kai gona bana badi shikenan kuma ka zama mai girman kai to amma ya hana wurin kawai sai ai nan ba a yi saura ne a mai da sauran ka gani abin da ke wurin rahamomin Allah da ke ku ce ne idan wani yaro na wurin cije shi Allah ya rahama din duba zuwa ga rahamomin Allah gurabun rahaman Allah kaifa yuhyil arda yadda Allah ke raya kasa da kayan gona ba da mauki ba ta da zo ka gauri ya dada ce ya bushe jas da an ruwa sai mutum ya shiga boye kai gonan masara ka sai ka zo ka ga kashi da sabi ko gonan dawarka wani ne gari ma tutu ta kama shi sai shi ta ciki sai boye da sabon da ya ciki ko Allah ka ga wani ya kawo taki kuma ba da jiya ya kawo taki ba inna zalika yanzu duk mutumin bariki irin yayan fara bariki har Allah duk ba san wannan ba nan za mu je wani gari kazam abin nan gobira na masu hankali ne nan gobira na can kan iyaka aka bi kazam ba maka da bisma da mutar muka da shi imrana sai aka zo wani guri muka tsaya duk an yi roma sai imran ka tambaya wani wannan ne yace kaji yace wannan guna ne wannan wake ne wannan gada ne wannan kaza ne eh nace kuma mun noma to nan da ke bai ta kaza kai ko mi aka zo wani su alaji wasu suke gari a bushe bai san guna ba kai zo a dai wannan ma in ka nuna masa bai san su kuma bai taba zuwa kudan ba fango ila akhar mahmud duba zuwa ga hama an kai ba yuri arba yadda Allah ke raya duniyar kasa ba da mauti ha ba an tamar inna zalika lalle wannan yadda kaga aka raya kubewa ya fito yayi ya'ya gwanda yayi ya'ya da gwanda gida da gwanda daji lamuyyal mauta haka zai raya mutum za a yi kaduran da kan yanzu nan malam Isma'il kan malam Suleiman Aram yake ba mu labarin wani ba ma goce dan uwan su aka ce musulunta yace to an ji sunayen Hazali
yace ina da muni akwai Adamu akwai Ibrahim akwai Yusuf akwai Muhammad akwai Sama'ila akwai Abu Bakr akwai Dauda to a duk suna ya riga an zabi sai ka ce wani goro mutum ya zo saya to ai an zabi mai kyau din ba ma kuje haka suna an zabi wani suna ya zo an riga an zabi kafi kafi wai an zabi suna yau وهو على كل شيء قدير الله لا يكون لذلكم كما كان ذكر الله ولا ان ارسلنا ريحا فراوا مصفرا لظلوا من بعده ينفرون ولكن ارسلنا اذا وترانا قوم كايكورين فاد وتبوا هو قسم باكر وترنا بدو من تو كتر وازال من تو غير زبي منا فتا زبي dan filin nan na gabas din amma wannan guguwa duk wannan wayar na sarar din nan guguwar ya wuce kanki da shi kaga guguwar da ake cewa an kasa ƙarya ka bude zaka dauki dan jariri to jariri dan ƙarya a cikin guguwa ne hada ka da tiya illa idan maka aiko iska mai kan kayan duka an yi noma an yi komai damuna ta ku san wucewa sai a zo da iska wanda ba wani ke cewa ko balare da jawha me kada duka in dawa ne sai a turo kwari su rufe dawon gabaki daya hatta ma wannan mai suna ka igiya rama billahi da duk su cinye ganyen da ita tsaya fara'au sai ku bai shi musfaran ya zama yalo da zallu sai ga mutane an kin to ya sai ku da tsagin din yace tako ya gona bari kawai ya ya ce to wannan abubuwa kuma sai inda Allah ya ka ji lokacin da kuma wurin Allah yake abin ma dankali ma wannan a kasa farin da sun ka dankali sai ga kuma an koma ce sai ga zuwa gidan liman har ga ta wannan sai dauko ni ta kasa ce to ba nan nan na kai ma sarki ba na kai ma hakimi ban na wahala za a gashi a rubuce gashi nan to shi wannan din ya yi adil lai ba gani yake ba shi ne ana cewa gashi to gashi ina yake gashi an ga ba san wanda ke tafi da shekara ta yi al-muharram duk kasashen asaka ke sai zuwa aji ya zuwa ce to bana ranka da sai da hakuri akwai bala'i mafi yawan gaske ya ce liman don akwai mace-mace a jin da ake mace-mace sarki zai ka ji ya yi shuru a ke yana kalli ta shi mazan gaya maka kuma ka cewa za ka babu sun kai kuma gana ya ka ce ka ce to bana dai kam dabbobi ba ma dabbobin kamar sarakuna da sultan yawa da sarakuna ya liman shi kwarai-kwarai da sarakuna da masu arziki da manyan ɗan kasuwa kuma ba wanda zai da malamai ba duk abin da za ka bari littafin ba malamai a cikin sa mutu su daga jansu to neman to ya za a yi a kakan ka na da shi mafi a cikin kwashi na suna mata ɗaya gaba nan kakan ka malamai babban malamai da kubana rai ba na sarki sarki an samu ya zo karanta to me za a yi ce to za a samu bakin sa da farin sa da bukunan wake yadda za a haskada a rarraba ma almajirai na kasa to sai a kawo gidan ne sai a kawo gidan naki duk sai a rarraba sai a ce to a gobin jin juma mai zuwa a yi sabon ma'ani sai a yi sauka sai a yi ruwan sama za ta komi ya ɗauki ne za ta komi ya ɗauki za ta jami an bada mu don ba ka masarki ba zai bada sauki ne da zanzu sai su gini min ba'di bayan abin ya fata fata ya ka huruna ana kafa cewa Allah daure in Allah kuma to ai tun da tuntun da kai shuka a da mu bi haka ba in mun daina saba masa za mu ji dadi in ko an ci gaba da saba masa ko za a shiga bala'i bisa kan bala'i sharadin zama lafiya sharadin bin sa sharadin rashin zama lafiya sharadin saba masa فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا
عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يقبل بآياتنا وهم مسلمون. كاتاشي لمن بيانا هو كاتاشي آياتهم سلوك سينا مكانا أنزل محمد يسمى إنك كي أنزل محمد لا تسمي المحمد تكتب كيسا تجيب تسوى أشياء كتشي أنزل يانجي كبير يانجي آرومني ya dauke ne yasa kariya kake kai kafi la musulmin mauta matattu me ake nufin matattu nan kafi aka sai tashbihin matakafi da matattu wanda duk bai da alqur'ani ba matacce ne eh yau in jaji wala musul usuma ba kai biyar da qur'ani yo a kira izama nan idan qur'ani mun duni na sun ba da qur'ani ne su takwas sababi suka juya nan haka yara kai kai ana kiran kai ye bole kwa shi wannan labarin da sai ke da kwa ne yara su ka samu ba ne da kuma wani abu ne kuma wannan abin anyi shi kai da labarin kuma kai shi wannan yi kuma ya da shi a wuri abari yi ya yi wani tun da ke kabarin zai magana in ka ce ma ba zai magana ba shi ma an dusan ba ta an ce a mutace to idan ka shiga cikin gani-gani na wajen wasu sarari da an mutu ya ka jana cewa mun taɓa na taɓa harkar shugaban ƙasa wani gida na nan can kusa da kogin Kaduna ɗin wani babban mutum ya rasu aka shiga ga malaman hadar na idan Allah ya sa ya samu amsa mai kyau ya ba da amsa mai kyau gidan na ke tsari shi kuda ba shi kuda ku ta kyau amsa ya amsa ne ya zai amsa mutumin da ke barci na zai amsa da kadiri fir'auna da suwaye da kashin dukan wansa wannan din ya mutu Allah na ce ana barci fir'auna ne kadan jama'a zaka ta hanci ta musu azaba kawai barci sai an tashi ne kuma wasu su ga farin wata wasu kuma su ci tuka to ba ka waye ba sai ka zo Qur'ani an kai ka je jami'an Chicago ka gama digiri 9 ka gama wane ne 6 ka san Qur'ani a to mun san Qur'ani ba kana nan a dokan kire da rabbi bara wannan abin da dishi ake kuma a go a cika ka ba da barkan auduga da ta masa ta a haka gidan ne wala zuwa sunna du'a idan wannan ashe yanzu duk wanda muke kiran nan da madattu ne da Qur'ani sai wanda Allah ya ce wa ma anta annabi Muhammad bakadan bi hadhihi al-qiyya ka shiryar da makafi an balalatin da barin matar su ba ina in tisbiu ba wanda kai saka jiyar da shi kuma da karatu in tisbiu ba wanda kai saka jiyar da shi illa man yu'minu bi ayati sai wanda da alqur'ani illa man yu'minu sai wanda daura imani bi ayati na da alqur'ani halin shi ba mu musulmi na suna musulmi jama'a mun gode mun gode da bana su mun gode wai yanzu an an ce mutum shi musulmi sai kama fada Allah ke shi ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka zama da kasar mu lafiya Allah ka zama da kasar mu lafiya da dukkan kasashen musulmai da jama'a kana ina ne wani wurin kasashen Afirka da duniya musulmai da ga wannan kici Allah ka kamshi har yi mu da afkawa cikin su ka karshe hakuri da muke ka zama da mu lafiya ka kare mu da lafiya da ma lafiya da mu da lafiya bismillah da fatiha da kitab إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت